Wani matashi ɗan Nijar ya yi ma Baba Tani kyautar moto 10 na Escort. Waɗannan motuna da kuke gani, motuna ne ba kamar saura ba. Na san da cewa kun san su, kun taɓa ganin su a gabanku sun wuce. Aikin da waɗannan motuna suke yi babban aiki ne. Misali idan akwai wani babban mutum da zai shigo a cikin ƙasa ko kuma firizidan ma da kanshi idan yana buƙatar tafiya wani wuri a cikin ƙasa ko wani mai muƙami ko kuma wanda yake buƙatar a bashi tsaro, ire-iren waɗannan motuna na escort su ne ake sakawa gaba su wuce domin samar da hanya, kasancewar wani lokaci ana samun cinkoso ko in ce muku ambutiya sama hanya, da kuma ba da kariya da kuma kula da shi wanda ake tafi da shi akan hanya har ya kasance ya isa lafiya inda ya nufi zuwa. To waɗannan motuna su ne wani matashi ya samu Baba Tani ya yi mishi kyautar su wajen moto 10. Da ya kasance Baba Tani ya san da cewa yanzu an yi mishi kyauta abin sun zama nashi yanzu, ya ce bai kamata ya riƙe su a nan inda yake ba. Yanzu sai ya samu gidauniyar ceton ƙasa FSSP, inda ya tafi ya miƙa su zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa. Ya ce shi ma ga gudunmuwar da ya kawo nan, kasancewar yanzu sun koma nashi saboda shi ne aka ba waɗannan motunan. Haka zalika da suka shiga hannun gidauniyar ceton ƙasa suka ce su ma gaskiya bai kamata su riƙe waɗannan motuna ba inda suke, kuma dama duk abin da yake shiga a cikin gidauniyar ƙasa abu ne wanda za a yi amfani ne da shi domin tallafa ma ƙasa. Sabida haka sai suka yi tattaki suka samu jami'an tsaro waɗanda suka cancanta, inda suka miƙa musu waɗannan motuna 10 na escort. Jami'an tsaron suka nuna cewa sun yi farin ciki sosai, suka ce ai faduwa ta zo daidai da zama, dama suna buƙatar ire-iren waɗannan motunan. Me ya faru a cikin wannan bidiyo? Wani matashi ne ya miƙa ma Baba Tani kyautar waɗannan motuna 10, shi kuma ya miƙa su zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa, su kuma suka ba jami'an tsaron da suka cancanta domin tafiyar da aikinsu na tsaron ƙasar mu Nijar. Wannan matashin sai mu ce Allah ya saka mishi da alheri, sannan 'yan ƙasa da yawa su yi koyi da shi. Yau duk abin da zaka iya tallafawa da shi ka tallafa da shi, kada ka ce ƙaramin abu ne ko kuma ka ce ba shi bane ake bukata. Ko ma wani irin abu ne akwai inda za a saka shi, akwai amfanin da zai yi ma ƙasar Nijar. Wannan tasha ta ce ta biyu, ina neman ku da ku danna ma wannan bidiyo gem, ku yi abone idan ba ku yi ba, sannan ku yi partajen wannan bidiyo. Sai mun haɗu a karo na gaba.